bayanin shiru ko da falalar shirin zan fada a dau zance kawai ai bayanin ko mai tinda an shimfida idan Allah shiru ne ma'aiki ne maganar sa sai na fada kurum bata bayanin kurum matukar ba a furta girman ta ba Kura male jin halitta kake a tunani ko sani shugaba ina wani hankali wanda zai risko ka ba za a gano shi ba idan har dan adam bai zuwa karshen sa mato ba zai san ka ba anan wani tsokaci zan yi ba dan na gano hakikar ka ba ina tafiya a jirgi ina kallon kasa bani hango gari gani na yayi kadan ya gaza ya gano sama sai ya samu jiri ina nake ba saman ba kasan duk sun bata ne dari sau dari amma kuma gaji maran saman bai koye isa da girman ka ba duk inda lissai da sai na hanga na jarbu ta sunan ka ne wani jirwa yangwanin tarbu wayar Allah ya fito bayyane babban sunan yana motsa kansa da kansa tasarrufin rabbi ne wai ya kake ne shafi'ul wara ƙarshen ba ta zo da farkon ka ba kan tafi a kai da sunan ka dan a tare sa makarta faɗuwa ƙas akwai wasu duniyoyin suna nan Birgit an yi tsarin su ras duwatsu gingima gingima suna lilo tsakanin su mas kamar sashin su zai doki sashi in ba dan da sunan ka ba haka ɗan sama ke gadara da kai ta yadda ruwa yake ji da kai haka iska ke kadawa da kai a san da duhu yake baka kai sannan haske yake gai da kai ta yadda ake ta tashi da kai haka saukar sai da kai shugaba Birjiyar istuwa'i a kan mimin wannan isa ta isa ana daidai ta jirgin a kan hasadi sai ya zauna bisa a inda ake fadin mustawa mu farin ku kadai za a sa ana maganar majazin ka ne amma ba a san haƙiƙar ka ba duk inda sani yake sai ya san ka isar Allah wuta tattare duk yadda gani yake san ganin ka mukamul qurbi ya sassare sanin ka abar wa Allah cikin ikon sai yake wa kowa tare a so ka da gaskiya ai biyayya dan babu da ainin ka ba ana kallon gabas ga gabas ta fuskance kutin fil azal ana neman rabo ga rabai ya faɗi gaban ku ainul jamal ana bauta wa Allah yana hidimar ka zaki nurul jalal yau duk wata zuciya mai mutunci kai janfa ka dai shugaba wannan jirgi yana jinkiri na kosa in maso da buɗe ku masoyi na anannin kaɗai dan Allah kamar sau uku gaggawa zuciya ta take yi kun dai san ta dama da ku ba ta iya tura ni san muradi in ba ta ji tarautar ku ba masoyi gani nan na jawo da kiran ka mustawar ashiki haƙiƙa na ji daɗin lumanar saura lamuni sabiki masoyi so nake yi na ganka ka karɓa don isar khaliki waina ne zai ta ci zan ƙasa in bai yi gaho da zatin ka ba masauki na ya zamto da na fata da labarin taku ba abinci na ya zamto salatul fatihi mai sufar bada ba ruwan sha na zubar baitukan soyayya ga uwa ga uba numfashi na na shaka ta numfashin ku idan ba zan faɗi ba
maka amsa tarihi sai yawan zargani idan ku ka mika hannu na mika kun farko ne tazo da ni idan ka taba ni wallahi na san na gama arziki mu'mini maulana ga jiki babu rai dan bai jikin tufafin ku ba da kun ce mun kusanto kusanto annabi sai ana yarda ni ko dutse kai kira sai jaho ga mai cuta da mai magani kusancin da karimu sadaya buri na awan zargani abadiya ta tana can cikin asali yar san ka banganta ba sarki ya tabbata ga wanda yi ka ya baka dukkan rabo idan Allah ya tabbata gare ka iya girman ka ko farrabo da cancan ta kawo gangigan wata alfarmar sa ya shayabo hidiman Allah yana bani tsoro shi fayi ka ba gaibu ba idan Allah ya tabbata ga hasken zakin samuwar talifai idan Allah ya tabbata ga farkon ruhi sai da kai za a kai idan Allah ga mai motsa motsi annabi babu in babu kai ina ji ne kamar za ku amsa amsa ko ba zan ji ka ba ruhi da ido da kuma zuciya ta sun daidaita a gaban ku ne cikin ladabi na lidifin ganin ka suna neman limanar ku ne da wanne za a fara mu aiki duka ganin ku burinsu ne nazara nazara wasimin kasim ya zan yi na tashi bangan ku ba sado da ku yaushe ne za ku warkar da shi wutar raina ta konan jiki a ina ne za ku gana da shi ka duba ta farfasar zuciya ta dan Allah ka ce babu shi kai ne makura wurin tausayawa ko na ganka banganka ba ya mai daidaita bayi ga Allah ce musu za ka gana da ni ka umarce su dan arzikin ka ka ce musu kar su tayar da ni su kwashe ruwan gidan ma na narke ko da akwai kawai babu ni ka so su zuba ni ramin rabauta ai ta tasarrufin kundani ya haske mai rigayar halittar Allah kara tayar da ni ya wanda fitar sa ce bayyanar mahalicci ku yi ta wanzar da ni ya sultanul wara taimaka ya wuce wona ya san magani ya sarkin agaji agaji dai maulana ana yarda ni mazan Allah ayi mun karamcin nan da ka sabai tintine mazan Allah ka sa zuciya ta tai magana da kai mu'mini mazan Allah ayi mun tiyatar nafsa kara ta yarda ni azuban haske na sirrin wudadi da hubbu da shauku har can gaba da akwai wasu rayuka ko zukata sun ce dai na gaishe da ku wallahi da gaske su masoya ne ba sa jura nisa da ku da kun yi kiran su duk za mu amsa ba ma rayuwa sai da ku ka bayyana wasu dar mai gida jan ba taba kulla aikin ka ba suna saka dukiyoyinsu don zatin Allah su ce min na zo hakika su jakadinka ne na san haka babu mai lingizo gayi musu yadda duk suke so a cikin ka ka ce da kowa ya zo azimin sha'ani ai wani karamcin tun ba ka ki sunansa ba masoyi na iyalan khalifa shafi ishaqa a kula da su ta kara zama mutuncin su kai musu dauki kar a jera da su ka ba su kula irin takadin nan dai ka ji kan mahaifin da su suna burin su sadar da mu hadarar ka a koda yaushe uba aiki sama budin iradar min kai kai kamar lamuni a kan harshen masoyin ka Hafiz dan kadarin ka mai zamani gaban hasken rubutu na alƙalamin kudura mafi adani tawagar mu ta ambata ko ina
mi alƙibla da ku shugaba Maula ga mai gidan jalikai ya Alhaji Hamisu shugaba da ma kun san masoyin ku ne ni ban ganshi ba ku kuna kallon sa abun kawai sirri ne kula na dan mutuncin batula a ƙara kula ma aikin ku ne wallahi akwai ina ku nake ne ma ban daina aikin ku ba